jihar Kano kai gaba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Na ce ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Me yau da gobe sarkin iko wanda i zamani. Kai ne ka kage yan zamani kuma kai ka yau tuntuni. Roƙo nake ga sarkin iko a hajin kamun lamuni. Fata nake a fannin waƙar kuma in kasance gwani. In za a so mu lissafowa ya zamo a sa har danni. Auta na gwanjani ke waƙar da ba za a kushe ta ba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Ambasada Mustapha a Kano muna marhaba. Kun kira da jajircewa mun san ba a kai ka ba. Kai ne agogo sarkin aiki ba za a kushe ka ba. Ko taro da bangon dutse ka san ba zai tashi ba. Dambe ba a tarbar shago sai wanda bai san shi ba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Yau jam'iyyar mu ta dau seti amma zuwan Mustapha. Yan jam'iyyar mu su ne shaida ai shi yakan tallafa. Idan ya kama hannun yara har manya sa rarrafa. Ambasadan mu sarkin yaƙi kafi su sai dai fafa. Damuna uwar alkhairi nan arzuka ke zuba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Ba wai bane kanawa shaida don sun gano zahiri. Ambasadan mu korin kiriya sunan ka hasken gari. Mu mun rike ciyaman fati da babu mu ba bari. Mu za mu lashe zaɓe tabbas wasu sai idanun kuri. Da mujiya da ɗan hankaka sun san ba a yi su ba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Kowa ya kyale wannan layin da ɗaya yi boso ruwa. Mu jam'iyyar mu NDP ce sunan ta tauraruwa. Kuma kar ku je ku zaɓo juya kun san ta ba haihuwa. Auta na gwanjani ke nuni a ciki nake kuwa. Haye wa jirgin leda ya san ba zai tashi ba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Ambasadan mu ikon Allah dan dole sun sallama. A bangaren siyasa hakkun tun da wuri sun san kama. Ba a biye wa yuyuyin can mun gane hasken yama. Bai taimako ga 'yan yaransa balle ka ce ma yamma. Na lura ɗan ra'ayi ne kuma bai zame dole ba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Da ƙarya fure dai take yi kowa ya sani ba ta da. Na gane kafin a fidda miya gishiri akan barbada. Na san bayanin abin alkhairi ya fi daɗin faɗa. Dama da kayi bako taburma akan shimfiɗa. Har Kano ku ɗau NDP ta zamo silar ci gaba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. A cikin dukkanin batuna dole isa jarumata. National Chia Lady yara ta zarce mata. A da kori zan nuna momi na mu ta tuta. Jama'ar Kano muna cewa momi ta manna gata. Yarda ambasada Mustapha yau ya ja mu gaba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Ba zan yi tuya a ce na manta albasa ba. Gudunmawar abas ya kasai ba za na mance ba. Ga fara'a ga san al'umma ni hakan na duba. Na gagare su ka sha gaban su wai ko ba su sani ba. Ambasadan muna nan alkhairi kan ba zai tsaya ba. Ga Kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman
Abdul Basit muka yi nuni fitilar mu ko da gaba. Da irin ku cikin tafiyar ba za a kushe mu ba. Ga kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Ya mu zaɓi masu kishin al'umma banda mai ɗan jaka. NDP, Da mi iska turmi da taɓarya nan akan sussuka. NDP, Ambasadan mu sarkin yaƙi a kanan mu ya ja baka. NDP. Domin yana da tarin ilimi don ba shi aiki da ka. Ambasadan mu yau Mustapha ya yi gaba. Ga kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Ya Allah buwaye sarkin iko lillahi mai lokaci. NDP, Shi ne ya kagi kurar daji kuma mai faɗa don ta ci. NDP, Kowa ya ɗauki layin banza sai ya shige firgici. NDP. Layin su Mustapha shi ne garmu dai muna tabbaci. NDP. Ba na jam'iyyar NDP ba a samu tamkar ka ba. Ga kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Haka na jiya gurin Hausawan mu ruwa yana rijiya. NDP, Wani sai ya kama ganye a gaya musu na rike jijiya. NDP, Na gane ba a aikin maula sai mai rashin zuciya. NDP. Fadawa mai bukatar nono yana cikin saniya. Ina bukatar zaki ba zan bi mai goro ba. Ga kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Idan ana hadara fidda uwa kuma ya zamo dole ne. NDP, Kai yanku masu shukan dusa ai kun rike gaibu ne. NDP, Ga jam'iyyar da ke kan tsari kuma ta zame tamu ne. NDP. Mana na ce da ku NDP jirgi na ce ta munne. Shige ta shi yadda ce ba zan ga laifin shi ba. Ga kainuwa nan da shan Allah ambasada Mustapha. Fati ciyaman na NDP a jihar Kano kai gaba. Ke Kano ku zo mu hau alƙibla domin ba ma bata ba. NDP, Kowa ya kyale layi na kwarai ban san tunanin shi ba. NDP, Shi arziki irin na siyasa a gida akan rarraba.